Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Sasari, sai kuma Zallar Shiƙa, na gaba kuma Ƙarfin Zaki, sannan da akwai Gasar Manya, sai kuma Ragaya, mu je zuwa Mega, Farmakin Soja, Wutar Ciki. Domin samun waɗannan ƙasaitattun fina-finan Indiya na Hausan kai tsaye, ka suburbuɗe su ka saukar da su a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to kamar dai yadda aka saba. Ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP group wanda muke tura fina-finan Indiya na Hausa baki ɗaya kuma daga kowane kamfani kuma da zaran sun fita. Kama daga kamfanin Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al Hussein da ma dai sauransu baki ɗaya. To duk waɗannan fina-finan da ka ga tallace-tallacen su da waɗanda ma baka ga tallace-tallacen su ba da waɗanda ni na kawo tallan su da wanda ba ni kaɗai na kawo tallan su ba, to dukkan su in dai fim ya fita na Indiya na Hausa ko na da ne ko na kamfanin Algaita na da ne, to za ka same su a cikin wannan group namu na ɗan ƙoƙiya VIP group. Kwarai kuwa, amma fa ba kyauta ake shiga wannan tsarin ba. Idan kana son shiga ga number da za ka ɗauka ɗaya daga ciki ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram. Ka ce ɗan ƙoƙiya ina son shiga group na BIP wanda ake samun fina-finan Indiya na Hausa. Za a tura maka da 'yan kuɗin shiganka da bayanai, ka kalla bayanai ka biya 'yan kuɗinka sannan a mazga numbanka a cikin wannan tsarin. Kuma sannan a duk inda kake a duk ƙasar da kake kar ka damu, za a karɓi 'yan kuɗaɗenka sannan a saka ka a cikin wannan tsarin. Amma fa in ka san kyauta kake da burin shiga kar ma ka mana magana. Kwarai kuwa, sannan duk wasu fina-finai kai har ma na Arewa 24 za ka same su a cikin wannan group namu na BIP. Gaskiya wannan hanya ce sauƙaƙƙiya, hanya ce mai sauƙi ta samun fina-finan Indiya na Hausa. A maimakon ka zo kan YouTube ko kan Vidimate kana ɓata kanka lokaci, za ka yi searching amma ba za ka samu komai ba sai dai kai ta ganin tallace-tallace da ba ka gane wa ma'anansu. To nesa ta zo kusa, kai tsaye kawai ka mana magana za a amsa maka.